Gaskiya da, da muna zama da su, muna kaunace su sosai lokacin da muna tare da su. In wani abu ya same mu, su ma sukan zo su gaishe mu. To saboda haka zama mu da su, mun zo mun zauna lafiya. Sai na daga kai na ce yara ku tashi ku tashi. Fulani sun zo. Sai ni na doka yarinya din na sa ta baya. Da na sa ta baya, sai na doka zani din na daura ta ban ba sa majanyi ba. Kowa ya nufa, dan nufan hanyar shi. Sai ni na kama hanyar rafi. Na ga wanda su suna rike wuta a hai rafi din sai ni na kama bin su da na kama bin su sai na wuce ina ta woyo woyo ina ta woyo wa zai tambake ni gani kada mutane su rike sun yi gaba ina ne zan bin sa mutane haka suna tafiya ina bin da yarinya da ruwa din da na fadi ya tabo din haka da na kai igiyan ruwa sai na ji ina ta lumewa a cikin ruwa yarinya tana kuka ni kuma ba ni da an kai tsakiyar ruwa ni ma ban san yadda ruwan ma yayi ya kwace yarinya ba da zani ma ban sani ba ni kuma ban san yadda nayi har na hai na gan kai na tudu can ba sai ya barkate sai na ce na tambaye kai na ce to ina yarinya gidan yayana an kone gaba daya an sa an harbe shi an sa mishi wuta an kone shi a dakin an kwashe shanukan an tafi da su an sassare shi ne haka an sassare shi duk kai wannan an sassare shi an kashe matan da yarinyan aka harbe ta wurin na tsaya ina ta kuka za mu zauna kenan sai mun kara ji Fulani sun ce wai za su dawo yaushe gari mun haura rafin mu muna ta tafiya mun zo wani kauye sai pastor da ya ji labari sai ya aika da mota an zo ana ta kwasan mu ana kai zankuwa sai ana kai ga kwana uku sai yara na sun dawo sai aka kawo su a kam sun zo sun same ni a wurin wurin ne na rungume su ni na ta kuka na ce ko kila ma an kashe min yaran ma ban gan gawakin su bane wurin ne na dawo na samu farin ciki a ta gefe guda lokacin da muna kam na ci gaba da adoyi sosai sosai adoyin da nike yi ina ta ce ma Allah Allah me yasa wannan abu ya faru da na shiga na gan ita aunty mai kwerwa kai sai na ji jikina gabadiya yana warwarewa ne wannan fargabadin ma kafin dawo gida ma kin ganya da na canja na canja gabadiya open doors ina gode muku da wannan aikin da kuka yi domin mu gaskiya wannan hikima da ubangiji ya baku muna roko ubangiji ya kara dadana muku wannan hikima